jama'a ta kasata Najeriya jama'a ta kasata mai zaben cancantacce sannan kuma nagartacce kar mu dauko lalatacce sai mu dauko ingantacce ingantacce sannan kuma karshen zance lamantacce sanata anyon fires anyon tsarin tafiyar mu sanata anyon fires anyon tsarin tafiyar mu sanata anyon fires anyon tsarin tafiyar mu Najeriya shine jigo na kasa tsarin tafiyar mu sanata anyon fires anyon tsarin tafiyar mu gajawan tafiyar mu kasa ta sanata anyon fires anyon tsarin tafiyar mu Najeriya in mun duba shine mai kauna go PDP taken tafiyar mu Najeriya anyon fires anyon shine jigo lalle ga tsarin tafiyar mu mai kaunar al'umma a kowane sashen yankin mu jajaba aljabalar mu matasa tafiyar ku tana da darasa mazan mahada har mata ga anyon fires anyon jajirtaccen namiji wanda